ga uba to har ni ba amma sai muna akwai kuma ga akwai ya aiki bravo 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 kuna ta kalke da dariya tun da za mu ci naman layya ranar sallah kuna ta kalke da dariya tun da za mu ci naman layya ranar sallah isu kwamin naka cewa a kanka naman sallah shekara ɗaya ko yaushe kanka dai ta kasala yanzu ko ta zago ka ji ni naman sallah ni da kai ba ragowa wallahi naman sallah ba za ni motsa kanka na kusan in farke kuna ta kalke da dariya tun da za mu ci naman layya ranar sallah kulli nake a gida ni saboda daɗin nama a yanzu komai ban so kawai a kamini nama da ni da shi yarda ce alkawar mun soma ya ba zai ba ɗai ba abin da ya yi in rama kuma a samu faranti a samu ne in warke kuna ta kalke da dariya tun da za mu ci naman layya ranar sallah na fi son ko yaushe a ce ana yin layya a soyo naman rago a bani ranar layya ko a soyo na shanu a bani ranar layya ku zo ku sha kallo da hanya da keran layya Allah ya karo wa nama daɗin gaske kuna ta kalke da dariya